Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Alamma. Ana akwai irin soft nan goyi. To ya wanda muke da shi da ya kare. Sai dai ya kare goyi. Gare wa'inda muke da su nan. Da komin wancan. A ba shi bane na kusa da shi. Wanne wannan? Ɗayan dai. Wannan? Wannan da kowanne su. Allah ba kowace mai rami. Ana yanzu nan na aje wayata, ina wayata take? Ga ta nan an kira, ina wayar da aka kira don domin wayata. Malam Ba wai ta bace ba. Inna Allah ya malam daga zuwa sayayya ya kai? Inna Allah kai?